lissafi lissafi. ina son ka sanya idanka a kansa, ba fa ta bincike ta yanar gizo-gizo ta na'ura ba, ƙuro-ƙuro ta ido da ido. Na gani wannan farashin naka babba ne, za ka ba mu naira 500,000? Darajar ta yanar ba haka, naira miliyan ne zan baka. Miliyan ɗaya? Bana nazari ya faɗi ƙasa banza, hakan ne kuma yasa samsam bana faɗuwa a lissafi na. Hakan nan ne kuma ke ƙara tabbatar min da cewar ni mai nasara ne. Ina tafiya ne kawai da wanda ya kasance abokin tafiya ne mai lissafi. Koya ne ma dai ina taya kamar dan yin nasara. Au haka ne? Kwarai kuwa jagwa. Wannan al'amari tabbas haka yake. Na lissafa lissafi ya lissafa daidai a cikin lissafin da na lissafa. Me kake nufi kenan? Wannan kurman baki ne, san ba za ka fahimce shi yanzu ba. Kai dai kawai ina taya kamar dan yin nasarar dauko baby jagwa. Congratulations. Ta yaya ka san na yi nasara? Haba Maryam, bai kamata a ce kina ɗaure min fuska ba. Dan Allah Musa, ka daina shigan min hanci da ƙudin jini. Ba na so, na gaya maka. Mu bar alaƙan iya haka. Ka gane ko? Ba na so.
bai kamata a ce haka tana faruwa a tsakaninmu ba. Ya kamata mu girmama alaƙan nan, kada mu bari ta tafi a banza. Alaƙan mu ta bi, wata alaƙa muke da ni da kai? Ina fatan da yi ka fahimce ni. To yanzu ba wannan ba, ina zan kama ita. Ga sakon adireshin inda zaka je ka ajiye mai ita da na turo maka yanzu. Ok. Yanzu kafin kai ma ita, ka fara turo min da kuɗin. Sai na kai ma ita inda kake bukata. Jagwa kenan baka san waye ne ba shi yasa kake irin wannan maganar. Kawai ka cika umarni. Kaga, Lado ba gara bane ba. Sanin waye kai shi yasa na faɗa maka hakan. Ka bani kuɗi in baka ita. Ka san ni fitacce ne. Aiki ne ya kawo mu gunnan. Ba na so kana min irin wannan, na sha gaya ma, ka daina min irin haka Musa. Aiki ne ya kawo ka, kai abin da ya kaka, in yi abin da ya kawo ni, ba na so. Allah ya huci zuciyarki Maryam. Zan ci gaba da son ki har zuwa lokacin da za ki karbe ni. In kuma ba haka ba, wallahi zan kai ta ga masu ita. Kenan kana nufin ba za ka kai min ita ba, dole sai na baka kudaden kenan. Warai kuwa, sai ka bani zan baka ita. To shi kenan babu damuwa, na fahimce ka Jagwa. Yanzu abin da nake son da kai shine ka kalli kusurwan yammaci. A'a Jagwa ba nan ba, kusurwan yammaci fa na faɗa maka. Hallau dai ina kake kallo ne Jagwa, ba fa nan nake nufi ba. Yawwa Jagwa, nan nake nufi. Ka je na aje ma kuɗinka a bayan wannan gate din. Ashe baka da abin yi, ni ina da abin yi. Shi so da ajali dukkaninsu abokanan juna ne. Wanda yake cikinsa shi ne zai gane haka. Lissafi. Hello? Laisa na bashi rawa? Na'am, yau ga na wuce da iya fara yanzu haka ina hanya zan je Nasarawa Guest House. Yawwa insha Allah yanzu na fito zan wuce Automan Company insha Allah sai mu haɗa can ko? Okay yau yayi insha Allah. Yau thank you. Thank you na gode.
Kai kuma fa? Daga ina? Ana tambayar ka daga ina. Dan Allah ku yaƙuri. Dan Allah. Kaga. Wannan ina ruwanku da shi. Me za ka yi mai? Ganinmu ne kawai na ga ya gudu oga. Haba oga, ya za ka ce a kyale shi? Ka bari kawai mu sama shi. Wani irin ku sassama shi? Mutumin tun da ya riga ya gan mu ya gudu, ai ya sha ya tsira ai. Wanda za su gan mu ba su ji tsoron mu ba ai su ne abokanan gaba. Su muke so mu haɗu da su, amma wannan tun da ya gan mu ya tsorata, ai Allah ya taimake shi ya taimaki kansa. Amma oga baka tunanin shi ma nan gaba zai iya zama makiyin mu abokin gaban mu? Sai ku bari gaba ya haɗu da shi. In ta tarfawa ne sai a tarfa shi a hau kansa. Amma ba mutumin da ya gan mu ya fita da gudu ba. Ya zama miyau. Hello? Masha Allah, ina nan gadin ai. Za ka ƙara so? Ok, to yana da kyau. Ina nan. To sai ka shigo. Bari in je in karɓo mana abu mai sanyi in dawo. Mutum ne ko aljanne, shi ɗaya ne ko su biyu ne, an gaza gane su wane ne. Lissafi. Da kyau. Alhaji Madugu lallai yau taka ta ƙare. Muftar, sannu da zuwa. Barka ne. Yawa barka ne. Yawwa sannu ko? Me ke faruwa na ganka wani iri haka Muftar? Ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali wanda ban taɓa shiga sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata in ma bayani. Amma sai dai magana tana buƙatar ni da kai ne kawai. To ai baka da matsala da Ramlat. Wannan amintacciya ta ce. Za ka iya magana a gaban ta ma baka da matsala. Yau na shigo garin nan. Ina zuwa kuma mun taho da bebi. Na faka in sai mata biskit kawai. Sai ga mota kawai naga sun yi fakin sun dauke ta da karfi da yaji sun gudu da ita. Barayi ne yake da nafas ne ban dai sani ba kawai sun dauke ta sun tafi da ita. Inna lillahi wa rajiuna. Inna lillahi wa rajiuna. Me shi baka? Inna lillahi kaga ana ta ce mun inna lillahi wa rajiuna haka da sai haka ban san ta zan same su ba. Ai irin wa'annan mutanen problem ɗinsu ba a san wajen zaman su ba. Tunda suka ɗauke ta wayar ta a kulle yake. To wannan ba za a iya yin wani abu akai ba a yanzu haka. Da dai ban yi ne sa muku baki a maganan ku. To amma yanzu an zo kadamin da dole zan yi magana. Ina jin ki me yake so ki faɗa? Wani mataki kai shirin ɗauka akan wa'annan mutanen? Ban yi tunanin kowane mataki ba. Amma dai abin da na sani kawai ko ta yaya ne sai na karɓo ta, sai kuma na gano inda take. Wannan kawai shi ne. Duk yanda zan yi in karɓo ta sai na karɓo ta. Saboda ko gida ba mu ƙarasa ba shigowar mu kenan wannan abin ya faru, ta yaya zan je in tunkara Alhaji? Gaskiya da wahala za a samu inda suke, balle ma har a samu yarinya.
Kun san dalilin da yasa na kira ku? Ka faɗa. Matsala ce gagaruma take faruwa. Ka san yau Asabar ba banki. Sau 5 ina jin manyan alat ana ɗiban mun kuɗi ta account ɗina. Sau 5. Wannan rabin kada nake ganin ka gogagge fitacce ta ya aka gabar yaka har sau 5 aka wanke kaka. Dakata, ba wannan nisa na kira ku ba. Ya za a yi? Me mafita? Ina wayar taka. Da namban kake jin alert? Da namba na nake jin alert. Manyan alert. An gama da wannan matsala. Kin tsaye da shi yanzu? Kwarai kuwa. Shin kai ko me yasa ka daina harkar damfara? Ka san akan harkar ko wannan har shekara 5 na yi a prison. Amma ba wannan ne yasa na daina damfara ba. Abin da yasa na daina shine Hajiya. Okay. Hajiya ba an gaya mata rasuwa ba? Gaskiya ne. Hajiya ta riga mai gidan gaskiya. Tunda Hajiya ta rasu daga yau ka dawo ruwa. Lissafi, lissafi. domin su taka masa birki, ka tuba ka zama mai kirki, ga jama'a na mamakin yaya kake wannan aiki. Sanda duk dubin ka ta bayyana za ka gane shan ruwa ne. Lissafi, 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 lissafi. Ke ta aikata zalunci, ka daina tunkan duniya kowa ya ganka da kasafanci. Allah raba mu da zalunci, ka ba mu namu musammanci, kar da mu zauna lalaci. Lissafi